wulaƙanci da zai ina ma zan samu wannan gari mai sajada Adam Zango ba Adam Zango mai gari yaro ne a dangare ya shigo garin Keti. Adam Zango ina son ka har cikin zuciya. Adam Zango zo na ci. Assalamu alaikum. Ke me haka ne? Ke baki da aiki kullun sai ki dauki fasan mutum ki dinga cewa zaki aure shi. Ya san ki ne? San shi nake. San shi kike yi? Na kika san shi? Da ganin mutum a takarda shi ce kina son sa? Dan Allah kaura mutum. Ki zo ki yi ga mutane a ba daki ke baki iya shara kullun baki da aiki sai ki dinga ga mata. Habba ya. Au, yau ma kin sha wani abin kenan. Kullun sai ki sha abin da yafi karfin kanki. To wata ran sunan ki ma ba za ki iya faɗa ba. Ko sunan ki aka tambaye ki ba ki iya faɗa ba. Ba abin. Ko abin da kika sha? To ko kika sha? Tashi kwashe mana waɗannan abubuwan ki tashi daga nan gurin. Zaki ba. Ya ba zai gane ba ne, ina son gayen nan har cikin zuciyata. Adam Zango mai gari. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka muku alƙawari za mu ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shiryen namu a wannan tasha mai suna Habiba Fika TV. Babu abin da na sha, amma da Allah ina mai jan kunne ga waɗanda suka ɗau shaye-shaye zama sana'ansu. Dan Allah ku yi haƙuri ku daina, ba shi da amfani, ba shi da fa'ida. Allah ya shirye mu baki ɗaya. Kar ku manta, ku mana subscribe kuma ku danna mana ƙararrawa. Mun gode masoya.